Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa wannan tasha ta mai albarka mai suna Remedies Hausa TV. A wannan bidiyon mun kawo muku hanya mafi sauki da za ku gyara fatar ku ta yi kyau ta ƙara haske cikin sauki ba tare da kun yi amfani da man bleaching ba. Domin sanin abin da za ku haɗa ku yi amfani da shi, ku kasance tare da mu daga farkon bidiyon nan har ƙarshen sa. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon muna roƙon ku da duk wanda ya kasance zuwansa na farko kenan cikin wannan channel namu da ya danna mana alamar subscribe sannan ya taba ƙararrawar sanarwa ya zabo all. Ta hanyar haka ne duk sanda muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da shi ya je ya duba. Sannan muna roƙon ku da ku danna mana alamar like da kuma shiya domin 'yan uwa su amfana. Sannan kuma like yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa na ɗora muku sabbin ingantattun ayyuka. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon. Daga ƙarshe muna ƙara tunatar da ku cewa kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ku zaɓi all. Ta hanyar haka ne duk sanda muka ɗora sabon aiki kai tsaye YouTube za su sanar da ku ku je ku duba. Mun gode, sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba.